Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da wannan farko dai wannan ne zuwan ka farko YouTube channel din mai suna Hausa Top Artist. Kada ka manta ka danna mana subscribing da alaman ƙaura. Mun gode. Kamar dai da kuka gani a description bidiyon nan na Musa, shin kana buƙatar samun 4000 hours watching time a cikin kwana 4 zuwa 5? To hanyoyin da zaka samu wannan watch hours din bayan ka samu su kai 1000. Watch hours yana cikin abubuwan da yake sa shiga mutane cikin ƙwarya tare da tunanin ya za a samu watch hours. To ku biyo mu domin ku ji hanyoyi masu sauƙi ta yadda za ku samu watch hours 4000 a cikin kwana 4. Wannan hanya ce sauƙaƙa kuma really kawai dai ka biyo mu. Sanadiyar da muga mutane suna shiga yanayi tare da yanda za a samu watch hours 4000, wannan yasa aka samar da wannan hanya sauƙaƙa ta samun watch hours 4000. Kamar yadda za ku ga lambar waya a saman wannan bidiyo namu, to wannan lambar za ku yi amfani da shi. Bayan kun danna wannan lamba din, sannan kuma na message ta WhatsApp ɗinmu da kuma aiko mana sako ta WhatsApp ɗinmu da mun buɗe, za mu faɗa muku hanyoyi sauƙaƙa yadda za ka samu watch hours 4000. Sai dai kada ku manta muna ƙara da muku ku manta cewa wannan hanya ce ta gaskiya, babu cuwa-cuwa ko cuta. Wannan da gaske ne kuma ana biya duk kowane watch hours, kuma za ka yi biya da kaɗan. In kana watch hours 1000 kudin shi kaza ne, watch hours 2000 kudin shi kaza ne, watch hours 3000 kudin shi kaza ne. Kuma duk lokacin da ka cike watch hours ɗinka ya kai 4000, to YouTube a lokacin za su fara biyan ka. Misali kana biyan kuɗi sannan za ka samu watch hours ɗin a ƙasa da kwana 4 ko kwana 5 in ya daɗe kenan. To kana gama samun wannan watch hours ɗin, a wannan lokacin YouTube za su fara biyan ka wannan ɗinka kuɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kawai dai ku biyo mu. Sai dai muna ƙara sanar muku badda kira, kada ku kira mu wato calling, ko kin kawo mu ba lallai bane ku same mu. Sannan da yi ku same ku kan ba mu fikin ɗin call ɗinku ba. Kawai dai kuma na magana ta WhatsApp ɗinmu, kuma a kowane lokaci za ku iya samu ma online. Da kun mana text message ta WhatsApp ɗinmu da mun duba kuma za mu faɗa muku yanda za ku yi ku samu wannan subscribe, ko da kun biya za mu yi muku wannan watch hours ɗin. Afwan, watch hours nake nufi, watch hours nan ku samu wannan watch hours ɗin guda 4000. Kuma ka yanda muka faɗa muku wannan abun hanya ce babu kan ma ka tsaya kana sa wani tunani a cikin zuciyanka ko wani zuciyanka ta wannan hanya ce really za ka samu wannan watch hours ɗin. Wannan ita ce lambar wayar namu 070-467-55141. Mun gode. Hausa Top Artist. Gaskiya muna jin daɗi yadda kuke mana liking ɗin bidiyon mu. Kar ku manta ku ci gaba da yi mana liking, sannan wanda kai ne baƙon zuwa channel ɗinmu ka danna mana subscribe, sannan ku dinga dagewa kuna mana wannan liking ɗin. Mun gode. Hausa Top Artist. Thank you for subscribe. Mun gode.